Assalamu alaikum, sunana Suleiman Isman kamar yadda kuka sani. A yau insha Allah bidiyon mu zai nuna muku yadda za ku je ku seta wasu settings guda 7 zuwa 6 a WhatsApp. Menene wannan settings din? Settings na farko, irin kana so ka kashe wayar haka da daddare, da safe yayi ka kunna kana so ka irin hau online a WhatsApp, sai kaga duk kwata ma baka ga irin sunayen yan WhatsApp ɗinka ba, sai dai lambobin su kawai zaka yi ta gani. Sai setting na biyu kuma, irin kana so ka je ka ɗaura hoto, sai kaga shi ma ki baka dama ka shiga ma ka je ka irin ɗau hoto ko kuma ka ɗaura hoton nan. Sai setting na uku kuma, kana so irin ka shiga irin status ɗin abokananka, irin an ɗaura status kana so ka je ka kalla wannan status ɗin, duk sai ya ki buɗe ma. Setting na hudu kuma, kana so ka je irin ka tura ka irin video call da mutum haka, sai kaga shi ma wannan yaƙi kana so ka yin amma yaƙi. Sai setting na biyar kuma, irin kana so ka irin voicemail haka, kana so ka tura mutum irin sako na magana haka, sai shi ma yaƙi recording kai yaƙi. Sai setting na shida kuma, irin kana so ka tura mutum irin sako haka, irin ka same assalam, shi ma sai kaga yaƙi. Sai setting na 7 wanda shine na ƙarshe, kana so irin misali ka tura ma mutum irin ka duba location inda kake a irin WhatsApp, ko kuma ka tura location inda kake a WhatsApp, sai kaga shi ma yaƙi. To wannan matsalar insha Allah yau shine zamu je mu nuna muku yadda zaka magance wannan matsalar. Dan haka ku biyo mu a ƙarshen bidiyon nan dan ganin yadda mu je mu magance wa'annan matsalolin, mu je mu seta wa'annan settings din. Amma kafin in nuna muku, ina roƙon ku da ku je ƙasan wannan bidiyon ku danna min alamar subscribe, ku danna min ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Idan bidiyon ya burge ka, ka danna mai alamar like. Dan kamar da yadda muka ce za mu nuna muku yadda ku gyara settings na WhatsApp ɗinku, inda in ba ku ganin irin contact ɗinku da ko kuma ba ku dama ku ga status, ko kuma baya ba ku dama ku yi video call, ko kuma baya ba ku dama irin ku tura voicemail irin sako na magana haka. To abin da za mu fara yi, bari dai mu fara shiga cikin WhatsApp mu ga abin da yake nuna mana. Sai ka shiga WhatsApp ɗinka nan ka danna shi. Kun gani nan, in kuka lura in kuka lura yanzu ba sunaye ko ɗaya sai lambobi, duk gashi nan duk sunayen duk bai buɗe ba, sai dai lambobi ne kawai. Gashi nan in kuka lura duk sai irin group ne kawai masu irin suna, amma in kuka lura duk sai lambobi ne kawai. Gashi nan duk lambobi ne, ko ina ya kulle. To yanzu abin da za mu fara yi, misali bari mu zo mu je mu duba abin nan mu gani. Bari mu shiga nan mu gani. Kun ga mun shiga nan, misali muna so to irin misali mu tura mai hoto haka. Kun gani in muna so mu tura mai hoto, bari mu shiga gun kyamara inda ake tura hoto. To kun ga abin da yake ce mana, to capture photo and video, allow WhatsApp access to your device camera and your device photos, media and file. Abin da yake nufi shine, kafin mu je mu tura wannan irin hoto, ko mu buɗe hoto, ko gun bidiyoyi, ko file, ko dai wani media haka, sai mun ba WhatsApp mu dama domin ya shiga ya buɗe mana. To kun ga dai matsala ta farko kenan misali. Sai matsala ta biyu, irin muna so mu irin tura mutum voicemail haka, irin sako na magana haka. Bari mu zo gun sako na magana mu gani. Kun ga shi ma abin da yake cewa to record a voice message, allow WhatsApp access to your microphone and your device photos, media and file. Abin da yake nufi, kafin mu je mu tura irin sakon maganan nan, ko mu buɗe gun da zai buɗe mana sakon, abin da zai ba mu dama mu recording, sai mun ba mu WhatsApp mu dama na ya shiga microphone ya abin nan, ko dai file, ko media, ko hoto, sai mun ba su dama. To kawai za mu zo mu danna note na misali. Kun ga duk abin da yake ce mana, hatta status in muna so irin mu gani, ga status na in kuka ga ina. Kun ga nan muna so misali mu ga wannan status din,
za mu zo nan mu danna status din. Amma kun ga shi ma abin da yake cewa kafin mu bude wannan status din sai mun shiga ya ba mu dama nan mu bude media da wadai file dai kamar da yadda yake ce mana. Kun ga hatta call misali da ake yi a WhatsApp video call in kuka lura gashi nan duk ba zai ba mu dama ba, saboda me ba mu je mun seta wannan settings din ba. kun ga hatta camera ma duk abin da yake cewa saboda duk ba mu seta camera nan ba mu seta abin nan ba. To muna so mu seta waɗannan duka settings din ya zami, to abin da zamu kawai zamu zo mu minimize mu koma can fuskan wayan mu. In muka koma fuskan wayan mu zamu zo nan setting din wayan mu haka sai mu shiga cikin setting din wayan mu. Bayan mun shiga cikin setting din wayan mu abinda mu fara yi shine ne mu zo inda aka rubuta apps and notification, amma wata wayar zaka ga kawai ta rubuta ma apps ne, to kuma dai me zaka dai zo nan apps ɗinka sai ka danna shi. Bayan ka danna shi zaka zo ka nema WhatsApp ɗinka, misali ga WhatsApp ɗin mu nan ko za mu zo mu danna shi. Dan kun gani nan shine WhatsApp ɗin mu, cikin WhatsApp ɗin mu da muka shigo. To abinda zamu yi shine mu zo nan inda aka rubuta permissions, zamu danna permissions ɗin nan. Bayan mun danna permissions in kun lura duk gashi nan camera, contact, location, microphone, notification, SMS da storage in kuka lura duk ba a buɗe suke ba, duk ba a buɗe su ba. Shi yasa ko a cikin WhatsApp mu bai ba mu dama mu shiga camera ko irin mu ga sunayen da muka yi saving, kai hatta location da ake shiga a WhatsApp ba zai baka dama ba, kuma ba zai baka daman ka irin tura sakon magana ba zai baka dama ka irin kira ba, kuma ba zai baka ma dama ka tura sako ba, kuma ba zai baka dama ka shiga file din wayanka ba. To duk wannan in kana so kai duk sai ka zo ka bude wa'annan abun. To abin da zamu shine mu zo nan duk mu bude su dukan su, ko ina kowanne mu bude shi in dai muna so mu ganga shiga cikin su duk sai mun bude su. To kun ga yanzu mun bude su, kai abin da zamu shine mu zo mu back. In muka yi back gashi nan zamu zo mu fita gaba daya daga cikin abun. Bayan mun yi minimize mun dawo fuskan wayan mu zamu koma can kan WhatsApp mu domin mu ga gyaran da muka yi yayi. Zamu zo kai mu shiga cikin WhatsApp mu ne kai tsaye. Kun ga yanzu in kuka lura duk gashi nan kowane suna da muke amfani da shi da yake nuna mana lambobi ga nan kowane suna da muka abin nan ya dawo gashi nan, har duk wani suna da muka yi abin nan gashi nan ya dawo duk gashi nan da dai sai lambobi yake nuna mana. Hatta irin kyamara da yake nunowa ɗazun ya ce sai an ba da dama, yanzu kuka lura ga kyamara nan ya ba da dama mu shiga kyamara mu ga duk wani abu da ke cikin wayan mu haka. In kuka lura gashi nan duk ya ba mu dama. Kun ga hatta status din mu da yake budewa yanzu duk in kun lura duk zai bude mana. Kun gani da yaki ba mu dama mu je mu ga status din mu, amma yanzu duk zai ba mu dama mu je mu ga status din mu da yaki ba mu dama. Hatta bari ku ga ɗazun da muke zuwa irin muna so mu tura sako haka duk ya ki ba mu dama mu je mu tura sakon. Amma yanzu sorry cikin group na shigo. Kun ga yanzu zan iya zuwa in tura sako, kuma zan iya zuwa irin in tura irin hoto da ya ki bani dama ɗazun duk zan iya zuwa in tura. Hatta irin tura sakon magana voicemail da ya ki ba mu dama duk yanzu zamu iya zuwa gashi nan, duk zamu iya zuwa mu yi voicemail gashi nan. Ko in muna so komai dai da mu ya ki ba mu dama ɗazun, hatta irin su location duk zai irin shiga, amma ɗazun duk ba zai shiga ba saboda me ba a ba shi dama ya shiga ba. Amma yanzu insha Allahu komai yayi settling, komai ya gyaru. Wannan shine ƙarshen bidiyon namu. Mun gode. Barkanmu da dawowa, da fatan kun ga hanyoyin da muka bi muka je muka gyara wa'annan settings din. Da fatan kai ma an wayanka tana baka irin wannan matsalan, ko in ce WhatsApp ɗinka yana baka wannan matsalan, zaka je ka gyara wannan settings din. Wannan shine ƙarshen bidiyon namu. Mun gode.